kai na waje na aini gaba ɗaya na kagara bikin darakta su ma shashano ne yanzu malaya ai bikin nan za a gayyato jarumai ka san fa yana harkar fim fa darakta ne kai me ke damun ka kai tafi tunani muna labari sai dai bari kawai me yake faruwa budurwa ta ce ta bata mai rai fiye da ba ta tsammani budurwa ka ta bata ma rai kwarai da gaske a wai kai dama kana da wata budurwa koyayya banda kwada da kake yi wanda kai haka damu da ita kwarai ma kuwa wace ce wannan mai taimaka haka wallahi wata yarinya ce ba request din da za ta kawo ba amsa mata ba shaddoji a tambobi galiloli duk ta ci duka ina ga ma sai an motsa su powers ta ci a bayan nan da ta fito kwanan nan sai daga ce mata Allah duk ta ci an sha ka basilla amma kuma ka san me ta ce wai da naje sai ta ce wai ta an sa mata rana aure na ta ni mamaki gaba ɗaya kuke bani ka san me ke faruwa da kake gani na hakan nan butsa in naje wajen yan mata kai ni yanzu na ma daina harka da ƙananan mata masu kuɗi nake zuwa in je in cilin dina wajen su da kake gani hakan nan abun ba kalamai bane ba kai bari ga maka na ma tuka maka baki budurwa ta ina biyo layin da take ina biyowa za ka ga gaba ɗaya ta ma leƙo kofar gidan ta san na ma to saboda san na zuciya ita budurwa ta ga ko ka kareta ne ko ka musa mu je wannan magana ta ka ƙarya ne ka zo mu je wajen ta in muka je za ta sallama an ta zo iya gaisawa ku kai ka dai ka dafo amma idan ba fa ka isa ka ce kana son ta ba saboda na san halin ka dan kwatsa ne ina gaya ma fa me kake gaya mu amma mu je ne tabbatar ai gani ya kori ji to ai shikenan gani ya kori ji mu je din baby abokin na zaka fara gaisa kenan a yana da kyau gaskiya dama tun da na ganki da wancan na san dama ka kuma ci wannan ni ma kawai da ina da kai ko wankan da irin na zamani baya in na ce mai kaza ya ce mu he January ni na aka gane wannan January ne to wannan January za ta kare da Allah ji ba shi ma shi kunya ma bai ce sai ce me yake so ka kalle da sama da kasa ya ce me yake so Allah kalle shi kai wallahi ka burge ni sakin kai da ma da garin ka da ma dan wanka ne dan girma Allah ka dan koma dan Allah ka dan koya mai da Allah dan yanda kake wankan nan na dan zamani aini shi yasa nake jin dadin in zo yarko da zance wallahi wannan fa mace amana ne in ta yaudara ce billahi ni ban ma san me yasa na kawo shi ba yanzu kallo wannan munafikan dariya da suke yi wallahi tallahi sai ne maganin su tunda ni zai maka Allah duwatsu zan ɗebo in tara duk sai na jefe su na rantsi da Allah kowa ya rasa Allah ya isa kazanin da kai Allah ya isa da kun sha duwatsu